ZABINA, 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 ZABINA nake so, me kowar bakin ciki na, ita ke lallama ta, uban mata magiya ba, da sinki nake kwana na tashi kuma na yi mafarki. Hisham, ka firgita ni wallahi. Ni kuma ka tsorata ni. Ha, dole na ce ka tsorata ni mana. Saboda tunda nake ban taba ganin ka cikin wannan halin da na zo na tadda kai a cikin sa ba. Hisham, iya sani na baka da wata damuwa. Dukkanin wani abin da kake bukata, yayin ka ya samu maka da shi. Ka faɗi gaskiya Al-Amin. Al-Amin, ka sani duk buwayar mai buwaya ko mulkin mai mulki ko arzikin mai arziki da isa da izzarsa akwai abin da yake fin karfinsa. Duk yadda ya kai ga ya mallaki wannan abin sai ta zame masa damuwa, ya kasa mallakarsa. Ban fahimci inda ka dosa ba, yi min bayani yadda zan gane. Duk abin da ka ambata a baya ba abin da na rasa, sai dai rashin zaɓin zuciyata. Zaɓin zuciyarka kuma? Yaushe ka fara soyayya? Kuma wace ce wannan da take ƙoƙarin wahalar da marainiyar zuciya a soyayya? Zuciyar da bata san ƙi ba sai so, zuciyar da bata san mugunta ba sai ƙauna, zuciyar da bata san baƙin ciki ba sai farin ciki. Umaima ce. Zuciyar Umaima ce take yaƙi da tsantsar ƙauna da zaɓin da zuciya ta mata na soyayya da ita. Wallahi zan iya sadaukar da komai idan har Umaima za ta amince na zama zaɓinta. Da kallon farko mun kamuwa, hanta da jini ba ma rabuwa. Umaima. Sannu. Yawwa. Tabbas kyawawan sunaye suna dacewa ne da kyawawan halittu. Umaima ko? Daga gani akwai kalamai a bakinka. Ala ka yi ma abocin karatun littattafan soyayya ne ko? Kwarai kuwa, ma abocin karatun littattafai ne ni. Amma ba na soyayya ba, hasali ma na tsani su. Of course. Wow, me yasa ka ce haka? Ko dai kai ne baka dace ba? Ganganci kenan. Ta yaya zan bata lokaci na mai tsada wajen yin abin da ban yarda da shi ba? Me a soyayya? Me a soyayyar? Banda bacin rai da takaici, zubar hawaye da kwanan tunani, sake-saken iska da kuma imaginations. Da ka san me ake nufi da soyayya, da baka furta wa'annan kalaman ba. Ka bi a hankali, kada masoya su ji ka. Umaima kenan. Ta yaya zuciyar da ta san daraja da girman matsayin soyayya take wahalar da zuciyar abokina? Ta yaya zan san darajar soyayya bayan wanda zan koya a gunsa
wahalarta kadai ya sani. Babu abin da zuciyar mata ta fi so sama da kulawa da tarairaya. Ka ba su lokaci ka kuma kyautata musu. Ka yi ba kyau da falle su a duk sanda suka yi wanka, ko da kuwa ba su yi kyau ba. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin shawo kan mace duk girmanta kuma duk kankantarta, domin duk iri ɗaya suke, domin duk zuciyarsu iri ɗaya ce. Tabbas in dai haka ne zan yi ƙoƙarin mallakar zuciyar Umaima, ko da duk abin da na mallaka za su ƙare. Ni kuma zan taya ka yaƙi irin na soyayya. Allah ko? Sosai ma. Zuciyata ta daɗe da narkewa a soyayyarki, hankalina ya daɗe da kasancewa cikin nazarinki a koda wani lokaci, tare da makancewa akan tunaninki, tunanin kyawawan ɗabi'unki, kyawun fuskarki da kuma Assalamu alaikum masoyanmu na duniya baki ɗaya. Ku kasance da mu a duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a tashar mu ta YouTube mai suna ZABINA TV domin kallon shahararren wannan shirin namu mai suna ZABINA. Kada ku manta duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel mai suna ZABINA TV daga naku Prince Boy TV comedian kuma editor. Nagode, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade. Alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda dai kuka sani suna na Kado. Muna gayyatar ku wata sabuwar YouTube channel da muka bude domin kallon wani sabon zazzafan series mai suna ZABINA a YouTube channel din mai suna ZABINA TV. Ku je dan Allah ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryen mu da zarami da azumi ba nake ji ba.